Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ku bayin Allah ku saurari wannan aya mai firgitarwa, wannan aya mai tsoritarwa, ta kai ta hana mu bacci, ta kai mu kulla ɗaki mai ta kuka. Fiyayyen halitta wanda shi Allah ya fi so fiye da kowa, duk taron mun nan gaba ɗaya ba mu kai darajar yatsa ƙwara ɗaya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen Allah ba. Ɗan gatan Allah shi kansa Allah yake cewa wa in kadu kin kiris sauran kaɗan la yaftirunaka an allazi auhayna ilayka, kai karan kanka da sun fitine ka akan wannan abin da muka yi wahayi shi zuwa gare ka. Annabin ma an kai mai hari, an so a zamar da shi, an so a raba shi da gaskiya, an so a raba shi da daidai. Irin wa'annan sawarif abubuwa masu raba mutum da gaskiya suna nan, idan ba tsayawa kai ba sanda za su zaizaye karkashin ka faɗi ƙasa ba za ka san lokacin ba. Duniya ce cike da fitina, fita ka zagaya manya-manyan rusa-rusan motoci suna wucewa kana sha'awa, wane ya sa riga mai kyau kana sha'awa, kyakkyawar yarinya ta wuce cip cip kip kip kana so, ɗan ƙananan gida ka gani kana so, kana so, kana so. Hanyoyin zamar da ɗan adam ga su na sun bazu cikin al'umma, ga mafi hatsarin 'yan siyasa. Wallahi duk malamin da bai taka tsantsan da imaninsa ba, wa'annan 'yan siyasa sai sun halakar da shi. Idan kai kana yi don Allah, to ka sani duniya su ne gabansu. Duk abin da zai biya musu bukata shi ne biya musu bukata. Duk addini ka, duk tsoron Allah ka, in ba su kake goyon baya ba, to kai ne shaidan, kai ne azzalumi, kai ne munafiki, kai ne maƙiyin Allah da manzo. Duk ɗannan ka, duk ta'asar ka, in dai goyon baya su kake yi, kai ne waliyin Allah, kai ne na ƙwarai, kai ne, kai ne, kai ne, kai ne, kai ne. Yanzu ku shiga social media, ga maluma nan 24 hours sun daina wa'azi da karantarwa ma, sai kamfen wa masu gidansu. Ƙarya nake yi, akwai su ko babu su, amma da yake 'yan siyasa nasu su ake wa kamfen. Kun ji wani ya zage su, kun ji wani ya ce ba daidai suka yi ba. Da ayi magana a ce ai malamin nan tun inda na gane na Allah ne, da na ji ya goyi bayan mai gida na san wannan na Allah. Wa in kadu la yaftinunaka an allazi awhayna ilayka litaftari alaina ghaira. Kai ma annabin sun so su zamar da kai, ka kirkiro sabanin Qur'ani ka kawo mana. Allah ya ce wa in zallatakazuka kalila, da sun samu damar zamar da kai ka bi su, da yanzu sun cika duniya da labarin ba masoyi kaman ka, ba na kwarai kaman ka, ba bawan Allah kaman ka, ba kaza kaman ka. In kai dan siyasa ya ce ai wani malamin Allah ne, to jami'a sai yake goyon baya. Yau yana juyawa yana canza jami'a, sai ce ashe malamin nan da da muka dauka na Allah ne, ashe tintirin dan iska ne mai. Allah ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, laula an sabbatinaka, ba domin mun tabbatar da kai ba, mun tsaye da zuciyarka wuri ɗaya, mun kafe ƙafafunka tsayuwa irin ta dutse, ba za ka turu ba, ba za ka girgizu ba, ba za a iya zamar da kai ba. Laula an sabbatinaka, ba don mun tabbatar da kai ba ya Rasulullah. Har ƙarfin imaninka, har iliminka, har kai ke karɓo wahayin daga wajen Allah, laƙad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Sauran kiris da ka karkata kaɗan zuwa gare su. Sauran kiris su karkatar da wa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma an kai ga sauran kiris. Me kuke tsammani da wanda ba manzon Allah ba? Me kuke tsammani da Kabiru Gombe? Me kuke tsammani da Sheikh Balala? Me kuke tsammani da Sheikh Abbas Ziga?
me kuke tsammani da Malam Abubakar Giro? Me kuke tsammani? Kuna so Allah ya tabbatar da ku akan gaskiya, a gagara zamar da ku, ba mai iya batar da ku. Malamin bid'a bai iyawa, ɗan duniya bai iyawa, ba su iyawa. Yadda kuke taruwa kuna jin wa'azi ku rinka aiki da wa'azi. Aiki da wa'azi na daga abin da ke hana a batar da kai ko a zamar da kai. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. الله ما دوكين سركي yace ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به. Da a ce ahlus sunna, da a ce ya ku musulmai kuna aiki da wa'azin da aka yi muku, da a ce ya ku maluma kuna aikin da wa'azin da kuke yi wa al'umma, da a ce ya ku almajirai muna yin aikin da wa'azin da muke sauraro wajen maluma, da a ce ya ku 'yan kasuwa kuna aiki da wa'azin da malamai ke muku, da a ce ya ku 'yan siyasa kuna aiki da wa'azin da malamai ke muku, da a ce ya ku gwamnoni kuna aiki da wa'azin da malamai ke muku, da a ce ya ku sarakuna kuna aiki da wa'azin da malamai ke muku, da a ce ya kai shugaban ƙasa kana aiki da wa'azin da malamai ke maka, da a ce ya ku sanatoci kuna aiki da wa'azin da malamai ke muku, da a ce ya ku 'yan majalisa kuna wa'azin da aiki da wa'azin da malamai ke muku, da a ce ya ku matan aure kuna aiki da wa'azin da malamai ke muku, lakana khairan lakum, da ya zama alkhairi a gare ku, wa shadda tasbita, sannan Allah zai tabbatar da digaduganku, ba mai iya kau da ku, babu mai iya zama da ku, inji Allah.